Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 3. Yayin da Maryam da Mama suka gabatar da tasu, haka ma Amma ta yi tata a nata ɗakin sannan suka fito dainin domin cin abincin dare. Ba su taɓa zaman cin abinci mai daɗin wannan ba tun da suka zauna babu faɗa ba hayaniya tsakanin Maryam da Nassar. Shi kanshi MD satar kallonta yake tare da mamakin abin da ya sauya ta cikin sauƙi haka. A ɓangaren iyayen ko Amma hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Domin ba ta da burin da ya wuce ganin haɗin kan 'ya'yan nasu. Yayin da Mama kuwa hakan ya yi masifar ƙuntata mata. Ta yi wani kicin-kicin da rai tana hararar Maryam wacce ma ba ta san tana yi ba. Domin sha'aninsu kawai suke sha ita da ɗan uwan nata. Yayin da zuciyarta yake faɗa mata cewa lallai idan ba ta ɗauki matakin gaggawa ba, to shirinta na shekaru zai lalace. Da yake ita ba mutum ba ce mai iya ɓoye damuwa. Hakan ya sa ta tashi a fusace ta bar wajen tana daɗa ɗaura fuska. Duk suka bi ta da kallo, yayin da Baffa ya tambayi Maryam ko an wa mamanta wani abun ne. Kai ta gyaɗa ta motsa kafin ta ce ita fa Mama baƙin cikin ta don ta ga mun shirya da Nassar ne. Mun daina faɗa, ita kuma ba ta so, shi ne kawai. Da yake Maryam 'yar gatsal-gatsal ce kuma duk inda gaskiya take faɗa take kai tsaye ba tare da shakka ko tsoron wani abu ba. Ungwanan cewar Amma tana ma Maryam irin zagin nan na baza yatsu. Ta ce yanzu don gidanku mamar taki ce 'yar baƙin ciki? Mana Ammi muguwar 'yar baƙin ciki ma kuwa. Ita fa ko da wasa ba ta so ta ga na raɓi ƙanina, ta fi so na zauna ba ni da kowa ba ni da abokin shawara. Ni kuma daga yanzu na daina lamunta, dan da babu wani a cikinku kenan ba zan yi hulɗa da ɗan uwana ba? Ina ba zai yiwu ba. Baffa ya ce ga wannan in dai kina neman abokin shawara kika same shi ai kin gama. Don haka ki ɗauke shi ɗan uwa amini zai baki, ki ɗauke shi yaya aboki kuma amininki. Za ki ji daɗin hakan wata rana. Tab ina wallahi ba zan iya ba, wannan mai kama da mala'ikan ɗaukar ran. Kullum fuska babu annuri, ni wallahi ina masifar tausaya wa matarsa. Domin ta shiga uku da baƙin rai wallahi. Duka Amma ta kawo mata ta goce yayin da Baffa ya ce, kika san inda rana za ta faɗi? Nassar ta so mu je mu ci gaba da buga wasanmu. Idan har ka bari na yi winin ɗinka sai na zazzage bankin ka yarda? Ta kare da tambayarsa. Na yarda, amma fa idan ni ne na cinye ki, za ki sa Baffa ni ma ya sai min kwamfuta irin naki. Ita ma ta ce ta yarda, suka bar wajen tana hararar MD ƙasa-ƙasa. Wani ɓoyayyen murmushi MD ya saki binta da kallo ya ƙasa-ƙasa ta yadda zai wuya ka gane ita yake kallo. Baffa ya ɗan dube shi da damuwa ce Muhammad, ka fa san alaƙar da ke tsakaninka da ita, don haka ina so ka kawo ƙarshen wannan baƙar ƙiyayyar. Don Allah na roƙe ka. Baffa ya ƙarasa yana haɗa hannayensa alamun roƙo. Ya fesar da iska ba tare da ya ce komai ba. Ya tura kujerar ya bar wajen ba tare da ya ce komai ba. Duk suka bi shi da kallo, yayin da Amma ta ji wani irin abu yana taso mata. Sai ga idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Baffa ya dafa hannunta yana girgiza mata kai. Sunan Baffa ya samo asali ne tun daga sunan kakansa da ya ci iyayensa suka maƙala masa Baffa. Shi kenan Baffa ya bi shi har zuwa yanzu da yaransa ma duk da hakan suke kiransa Baffa. Ɗan gata ne sosai a wajen iyayensa kasancewarsa shi ɗaya rak. Hakan ya sa ya samu gado mai ɗimbin yawa daga mahaifinsa bayan ya rasu. Gata da kulawa babu irin wanda bai samu daga iyayensa ba. Ya yi karatu tun daga matakin firamare har zuwa digiri ɗinsa na biyu. Duk a fannin likitanci, duk da kasancewarsu 'yan ƙauye. Hakan bai sa inna da baba hana ɗansu karatun boko da na zamani ba. Yanzu haka yana da ilimi mai tarin yawa, daga na zamanin har na wajibin. Tun bayan rasuwar mahaifinsa ya samu aiki a cikin gari ya baro ƙauyensu. Babu yadda bai yi innarsa ta dawo kusa da shi ba. Mursisi ta ce ita ta fi jin daɗin zaman can, tun da nan ta saba. Sai dai ta haɗa shi aure da ɗiyar ƙanwarta Sailuba, wacce ta riƙa tun bayan rasuwa. Ƙanwarta ta wacce ta rasu a wajen haihuwarta ta biyu lokacin Baffa yana matakin sakandare da ke boarding school. Hakan ya sa sai lokacin da ya dawo suke haɗuwa da ita. Allah ya jarabci Sailuba da matuƙar son Baffa, sai dai ba ta nuna ba, kasancewar an san 'ya mace da kunya. Don haka ta bar waranta, amma ta dage da addu'ar neman zaɓin Allah. Ita ma tana da nata ilimin daidai gwargwado, domin ta kammala aji 3 na wato ƙaramar sakandare, sannan a fannin addinin ma ta ɗan yi nisa. Ko da wasa Baffa bai taɓa nuna wa Sailuba cewa aurensu auren haɗi ne ba, domin tun mahaifinsa na da rai baya iya ƙetare duk wani umarni da za su ba shi. Haka ma yanzu da ya kasance baya raye.
duk abin da mahaifiyar shi ta saka shi komai wahalarsa baya ƙin yi mata. Don haka yake shan albarka da addu'o'i kala-kala daga mahaifiyarsa, wanda yake ganin ci gaba a rayuwarsa. Tunda aka yi auren su da Saliba ba su taɓa jin kansu ba, domin suna matuƙar zaman lafiya komai tare suke yi. Su kashe su binne tare. Yayin da Sailuba ta ganta a birni idanuwanta ya buɗe. Ta fara ƙawaye matan abokansa wanda daga baya take jin kanta ta wuce da ajinsu. Ba za ta iya alaƙa da su ba, saboda ɗaukakar da Allah ya yi wa mijinta lokaci guda ta hanyar kasuwancin da ya samu. Wannan kenan. Matsalar farko da suka fara fuskanta shi ne rashin haihuwa. Lokacin da Inna ta ga an kwashe kimanin shekara 5 babu amo babu labari, sai abin ya fara damunta. Kullum ba ta da magana sai na son ganin 'yan jikokinta. Tun Baffa baya damuwa shi ma har abin ya soma damunsa. Magani kuwa su yi na gida su yi na asibiti. Wata rana Sailuba ta kai wa babbar aminiyarta ziyara, wacce tun zuwan ta garin ba ta da aminiya sama da ita. Bayan sun gaisa ta sa an kawo mata kayan motsa baki mai aiki ta gabatar mata da shi. Ta ɗan dubi aminiyar ta Zakiya ta ce, ni ko ina Dida, babbar 'yar Hajiya Zakiyyan kenan. Murmushi ta yi ta ce, Hundi da rikici za ki ce min, tana can ɗakinta tana faman kumbure-kumburen banza. Wai sai na yasa abbanta ya canza mata mota. Ni kuma ban ga abin da motar ta yi ba, shi yasa na yi banza da ita. Ta cika fitina yarinyar nan wallahi. 'Yar dariya Sailuba ta yi ta ce, haba Zakiya, tillen 'yar taki kika kasa yi mata wani abu, gaskiya ba kyauta ba. Tana ina ni ta zo ta faɗa min duk kalar da take so ki ga aiki da cikawa. Suka yi dariya, yayin da Hajiya Zakiya ta ce, kina shagwaɓa yarinyar nan da yawa Sailuba. Ya kamata fa a ce ta san cewa ba komai ne mutum yake so a rayuwarsa yake samu ba. Yauwa Sailuba, ni ko ya batun maganin an dace kuwa? Wanda kenan cewar Hajiya Sailuba tana duban Hajiya Zakiya. Na haihuwa mana, ta ba ta amsa cikin gaskiya da gaskiya. Wata 'yar banzar dariya ta saki ta ce, wai ki an faɗa miki duk wahalar da sa'inda suke amfani nake da maganin? Kallon rashin fahimta Hajiya Zakiya ta yi mata sannan ta ce, ban fahimce ki ba ƙawata, kina so ki ce min duk wahalar banza muke yi? Ba ki amfani da maganin? To mai zai dame ni dan bai haihu ba? Kuma ni gaskiya ko da zan haihun ma ban shirya yanzu ba. Saboda haka kuma daina wahalar da kanku da kuɗaɗenku wajen nema min magani, domin ba na amfani da shi. Ke kuwa mai ya kai ki aikata wannan ɗanyen aikin? A cikin ƙawata kuwa na ga ko ba komai ai 'ya'ya rahama ne. Ba ki san wanda za ki mora ba sai Allah. Ni fa kin fara takura min da wani wai haihuwa. Ki ƙyale ni mana don Allah, a haka kawai ni fa babu abin da na nema na rasa. Mijina bai tauye ni ba, haka mahaifiyarsa, ni ma uwata ce bata ɗauke ni sirka ba. Dama can ni 'yar ƙanwarta ne kuma rainonta, don haka ban ga abin da zai sa ni wahal da kaina dole sai na haihu ba. Ba kya tunanin wata rana idan mijin naki ya gaji ya ce zai auro wacce za ta haifa masa yara? Kin san fa babu wanda baya son ganin ƙwansa a duniya. Ke da Allah saurara, ta yaya kike tunanin zan bari hakan ya faru? Baffa ba shi da wata mata a duniya bayan Sailuba. Ki sa wa ranki haka, sannan ki sa a ranki cewa duk yacce ya kai ga son yara, dole ya haƙura tunda mahaɗin rayuwarsa ba ta buƙata, kin gane? Haka rayuwa ta yi ta tafiya Sailuba da mai gidanta Baffa ana cin uwar soyayya. Yayin da Inna ta ci gaba da damun kanta akan rashin jikoki, shi kuwa Baffa ko a jikinsa, a cewarsa haihuwa ma lokaci ne. Ana haka ya kammala ƙasaitaccen gidansa a nan wata anguwa tsaka-tsaki, ya bar jerin gidajen ma'aikata ya koma nasa. Hakan kuma ya samo ci gaba sosai. Don haka yakan ɗauki wasu daga matasan anguwar irin masu zaman banzan don ya buɗe musu wasu kasuwancin. Hakan ba ƙaramin kima da daraja ya jawo Baffa a idanun iyayen yara ba. Suna matuƙar ganin girman shi. Ganin lokaci yana ta ja ya saka Inna ta ce lallai dole Baffa ya nemo mata ya ƙara aure. Domin ba zai yiwu a ce su yi ta zama babu aure ba. To fa sai lokacin hankalin Sailuba ya masifar tashi, don ba ta yi tsammanin hakan daga ta wajen Innar ba. Ta kasa zaune ta kasa tsaye, dole ta bazama gidan Hajiya Zakiya neman shawararta. Kar fa ku yi tunanin Hajiya Zakiya yarinya ce kamar Sailuba ko ɗaya.
kawai dai irin ƙawancen nan ne na yanzu don aƙalla Hadi da ɗiyar Hajiya Zakiya za ta yi kusan shekara 20, sannan bayan ita tana da manyan 'ya'ya guda 2 da suke karatu a waje, yayin da Sailuba a lokacin ba ta fi irin shekaru 27 zuwa da 8 ɗin nan ba, domin lokacin da aka yi aurenta da Baffa duka ba ta fi shekara 18 ba. Kun ga kenan aƙalla yanzu suna da shekara 10 da aure. Tunda ta gama karanto mata damuwarta ta yi shiru tare da zuba wa Hajiya Zakiya ido, wacce ta yi shiru tana buga ƙafafuwanta a ƙasa. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta ce, kin yi shiru baki ce komai ba ƙawata, kin san cewa fa wannan ba maganar wasa ba ce, domin na fi kowa sanin cewa duk abin da inna ta zartar ya zartu, domin Baffa baya iya tsallake maganarta. Kuskuren da kika yi kenan Sailuba. Tun farko sai da na ce miki ki tashi tsaye ki kama Baffa a hannunki, kika ce ai ke daga shi har uwarsa suna tafin hannunki. Yanzu ai kin gani. Dama wacce uwa ce ba za ta so ganin jikokinta a duniya ba? Kika ce ke duk abin da kike so shi kike samu, don haka ba za ki komai ba. Ai yanzu ga shi nan na ga ikon ki ne yake sama da umarnin innar a wajen Baffa ko? Don Allah ƙawata duk mu bar wannan maganar. Na ji na yi kuskure, yanzu dai so nake mu samo hanyar da zan gyara kuskure na, kuma mu toshe duk wata hanyar da za ta kuma ɓullowa mai kama da wannan. Wani sha'umin murmushi Hajiya Zakiya ta saki, kafin ta ce komai sai ga mijinta ya shigo da sallama, kamar mara gaskiya ya soma sanda zai wuce. Kai! Ta buga masa tsawar da sai da ta saka Sailuba ta zabura. Ta ce kai wanne irin daƙiƙi ne? Don Allah mai yasa baka jin magana? Duk abin da zan faɗa maka baya shiga kunnenka. Wallahi Alhaji Lawan, duk ran da ka kai ni bango a gidan nan ba za mu kwashe ta da daɗi da kai a gidan nan ba. Jiki na rawa Alhaji Lawan ya ce, don Allah Hajiya ki yi haƙuri, ban kula da ku a wajen ba ne. Sannan ya ƙaraso gaban Hajiya Sailuba ya durƙusa har ƙasa ya gaida ita. A sanye ta amsa, idanuwanta har sun kawo ruwa tsabar tausayinta da ya kama shi. Sannan ya tashi sumsum ya wuce sama. Kuma ka gyara min ɗakin kafin na hawo. To kawai ya ce mata ya wuce. Dafa Sailuba ta ce, kin ga ƙawata, muddin kika ce za ki saka tausayi a ranki to aikinki ba zai tafi yadda kike so ba. Kuma ko su ne suka samu dama, abin da za su yi miki sai ya fi wannan, domin sai sun caccakala rayuwarki. Haka dai Hajiya Zakiya ta yi nasarar yi mata huɗubar shaiɗan a kan su mai da Baffa raƙumi da akala a kan komai, kamar dai yadda ta ga tana yi wa mijinta. Cikin ƙanƙanin lokaci aka rushe maganar auren da inna da Baffa ba su ƙara ɗaga zancen ba har zuwa wani lokaci, yayin da Sailuba ta samu hanyar sarrafa Baffa iya son ranta, baya aiwatar da komai sai da umarninta. Hatta abu idan zai baiwa inna sai ta amince, in bata yarda ba an bar shi. Akwai wani malam babba a nan ƙasar layin da suke shi mutum ne na ƙwarai, wanda yake amfani da ilimin da Allah ya bashi, shi yasa yake da matuƙar kima da daraja a idon mutanen anguwar. Duk lalacewar yaro ba dai ka ji mummunar kalma daga bakin malam babba ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na